السلام عليكم. وعليكم السلام. من العافية. لا لا مجي مالك. كيف سلمة؟ إيه نيجي سلمة مالك. إيه كل العافية. لا لا. لا لا بانني جيران على جيما. بانني. يوشي ربانك دي جيران دي. إسكيا شكرا تابير ربونا دي جيران. Shikarabi, ah ok, kai babo ne kenan. Eh. To mu yanzu muna cikin shekara uku a wannan gidan kuma bamu taba sanin wani alaji mu. Ku ne kun saye ku ne kun gina. To mu haka mun ka saye shi. Ba mu muka gina shi amma mun saye shi haka. To da Allah ba nan gine karten Francophone. Tabbata nan anguwar Francophone. Gidan ba shi na da lamba 120. Mutum da ka gani ai ya ishe ka. Kun mallam bakin amsoshin da zan iya baka su shine waɗannan. Kai haƙuri ka je ka nemi Alhaji Himakinka. Nan ba gidan Alhaji Himakinka. Bakin amsar da zan iya baka kenan. Ka gane? Ka ji?